hakikatul amr kalamun ce ka bani sirri daga Inyas. Ya hakikatul amr kalamun ce ka bani sirri daga Inyas. So salatika tari kuma tattarar sirri mai ado da kyan zari, annabin da baka da kamarsa ta ko'ina babu wani mai wasu wasa. Ya hakikatul amr kalamun ce ka bani sirri daga Inyas. Alihi ashabu masu kauda daga aibu, su dai akan misbahu ba gudu ba batun ja baya, ga sunan a gaba na sariras. Adama matsera ce wanda ya fi ya dace, ni akan kina zauce wanda ke san batula hakika za ka hange shi rai na saye fes. Ya hakikatul amr kalamun ce ka bani sirri daga Inyas. Shehu Tijjani zani kai ka daukan ka kai ni wanda ba wani makani, Shakshar ba Ahmad bin Ali fito ya kakau da dukkan wasu wasu. Ya hakikatul amr kalamun ce ka bani sirri daga Inyas. Shakshar Murtaliya kai ka sani kan hanya, kana kai yi tarbiya. Albuzawi Shehana Jibrin kai ne kamar lamuni ne ba mas. Shehu mai shehu sanda na so ba ya dau ajanda, kuma ya rike babu ganda. Gashi nan har cikin birnin Nasarawa kan dole in sara masa. Ya hakikatul amr kalamun ce ka bani sirri daga Inyas. Assalamun alaika shehuwarsa alaika, me san ka shi ke ganinka, duk abin da ba shewa ciki nasa za ka hange shi yayo warwas. Ya hakikatul amr kalamun ce ka bani sirri daga Inyas. Yanzu zan yo jawabi ka dakata ma hajobi, idan ana batun hobbi ka dauki daidai abin da ka gane, da ka to za ka gode hurmus. Barhama koli koli can saman koli, da auliya na yi misali, kar kuma wata fahimta don Barhama ya zarce ba a yaba masa. Ya hakikatul amr kalamun ce ka bani sirri daga Inyas. Wani ainihin gwal na dauka ya zaka ce wai na baka, in ka bi kai ma da naka. Haira matattarar dukkanin asrar ne ya masoya Inyas. Ya hakikatul amr kalamun ce ka bani sirri daga Inyas. Riga ta saka na saka wasu sun kace za su tsinka, na bar su sun ji ba harka, domin isar shehu ya wuce dukkanin tunaninku ya ku annas. Babban uba na maraba ka ta muje shehu baba, tamkar ka ni ban jira ba, inda da kai ba batun jin haushi shehu ya shehu Barhama Inyas. Ya hakikatul amr kalamun ce ka bani sirri daga Inyas. Fitilar masoya Habibu ka zarce kowa a hubu, ya shehu dauke hijabu, duk sanda zan yo yaban ka wanzu garan a ya shehu Barhama Inyas. Ya hakikatul amr kalamun ce ka bani sirri daga Inyas. Ya shehu mun yo biyayya a ƙara dora mu hanya, kuma duk wuya kar mu juya, mu ta furto isar ka a ya gausulwara shehu Barhama Inyas. Mu dai muna son ka gausi, ka raba mu dai da nafsu, ko ba taro babu sisi, karo ka kara ka karan kar da ka bar ni ya shehu Barhama Inyas. Ya hakikatul amr kalamun ce ka bani sirri daga Inyas. Ya rabbu karo salati nan ga ainin sifati, Mahmudu mai saita saiti, Allahu kara wa bawan Fadima ainihin so ka kara da damas. Ya hakikatul amr kalamun ce ka bani sirri daga Inyas.